Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa kilin. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Tsaya ba mu ruwa. Ba mu ruwa. Wallahi guda na shin rage. Ok to, a ba mu guda ɗayan. Guda ɗayan. Salamu alaikum. Alaikum salam. Barkan ku da hanya. Na gaji Abisa. Ya hanya. Alhamdulillah ya aikin Daga ina naku. kenan? La daga tawo miki za mu shiga Okay, gari. to sannan ku da zuwa. Yawa. Allah za mu iya ganin buɗin ku. A ba damuwa. Okay, to bismillah. Yawa sai. Ku Allah ku dan sauka ƙasa. To dubu wallahi canjin jakka ma ban da shi bare dubu ko? A to wane ne maka canjin? Okay, da Allah ka bari ko? To ka je ka dawo a baka canjin. Ni ba ta nan na dawo ba. Aya za ka ce ba nan kake bi ko yaushe To ba. yau ba ta nan zan bi ko? To ka je wane ne maka canjin? To ta nan zan dawo ba ta nan zan dawo ba ko? Ba nan kake bi ko yaushe ba je. Amma da ka bari ko? Osi. Kai. Na isa tsakaninmu da ku maciya amana a zalima munafukai. Wannan unhulla ta Allah, yau ma kun zo ku tabbata shi a aikin banza naku ne? 100 tijo ma min wari de. To wala don. O laɗon bo. Use moɗon. Yawwa. On gari? Min wari. E man nder e maɗani. Dara mi yaha mi ummanama. Habaru ɗon. Kugal woɗi. Kugal voɗi.
ɓe ɗo ha nder kowagol to. Su nawa ne? Sai dai yara ne da mata. Mata da yara kuma? Kai me yasa ka shi kin maganar nan? Aikin yayi kyau. Kai yanzu haka na sha abu yayi kyau. Ka kama matan mutane, ƴaƴanka da matanka ka ɓoye su da danginka da ƴan uwanka duk ka ɓoye su a cikin gida. Haka ya kamata ka yi? Da za ku dinga kama mutane kuna azabtar da su. Haka za a yi wa ƴaƴanka da matanka kai ma. Kar ka ƙara gaya min magana. Dan kashe. Bani bindiga. Dan kashe ka wallahi. Hau, ka kase ni ka kase ni shine me? In ka kase ni ka ji kunya. Saboda wallahi ba a san Fulani da rike bindiga ba. Fulani sanda aka san su da rikewa. Kori shanu su kori awaki su tafi su je su kiwo. Amma yanzu ka ɗauko bindiga kana kashe mutane, kuna kashe mutane kamar awaki. Fulani masu kunya, masu mutunci, masu daraja, masu karramawa mutane, masu kyautatawa baki. Dan suka ji baki sun zo ma wannan gidan wannan a kawo nono, gidan washa a kawo fura, gidan washa a kawo dambu, duk a ta kawo. Ana kyautatawa baki amma yanzu ka shewa wani za ka kashe ni? To tawar yanzu ya dume? A samti ai. Subhanallahi, Allah dai sawa ina mutanen ba ta usu akai ba. Kyauro lafiya dai. Na gani a fuskar yata, sannan kuma wannan baiwar Allah ta gaya mini gaskiya abunda muke aikatawa ba daidai bane, laifi ne. Mu fa an gaya mana wannan aikin da muke yi sana'a ce. Sannan kuma wasu sun gaya mana cewar malamai sun gaya musu su gaya mana cewar jihadi ne. Wala ko gotal. Ba jihadi bane, ba sana'a bace. Kuma Allah ba zai bari ba. Munan fulbe. Muna da arziki, muna da asali, muna da mutunci da girmama bako. Wani irin tunani ne ya zo kanmu, wani zai taso izo ya baka bindiga ka ringa cin zarafin dan wanka. Dum shamtu dum wallahi dum nana beldum be cede modo on nyamai on yarai ku ba ku mori komai ba, iyalanku ba su mori komai ba, kuna wahale a cikin daji wala kosam wala shabbal. Munan fulbe mun fi kowa arziki idan mun tsaya akan abun da aka samu da shi na kiwo da noma. Kai, ku je ku duk mutumin da kuka san mun kama shi mun ajiye shi illa Kenya, gada Kenya, hande ku tattaro su gabaki ɗaya ku kawo su nan gurin gaban hardo. Daga yau duk makamin da yake wajenmu ba za mu bar ko guda ɗaya ba, za mu kawo masu gabaki ɗayansu. Mu kuma ga da yau mun ɗauki alkawari ba za mu ƙara ba, za mu koma abun da muka gada na noma da kiwo. Mun daina, ba za mu ƙara ba. Allah amiyatti ma Allah, Allah amiyatti ma Allah. Ai kai abu ne guda ɗaya. Tunda Allah ya sa ga taka nan. To ka koma daga can ya ku zauna kuɗin tattauna. Gaskiya ne. Koya habba. Ni kuma Allah ya taimake ni ya rufa min asiri, ni ma ya kawo min tawa na tsinci dami a kana. Gaskiya ne. Mutum ne yanzu nake ta zancen ki. Kin san ni in dai na ga ban ganki ba to hankali na ya dubu ya tashi. Wannan kuma wace ce? Wannan?
Kawata ce ta zo daga birni ɗan uwan mu ce. Daga birni ta zo. Yanda za a daura aurenka haka ni ma za a daura auren mu da ni da ita a To ubangiji Allah tabbatar mana. Allah tabbatar mana. Dama ba za ta bar garin nan ba sai a daura mana aure mai zaman mu anan tunda tana son gari. Insha Allah. To ba za ka ji ko a birni a gidanmu ina da yayye sun fi 5. Su ma fara kwace ba to ni yaushe aka haife ni aka yaye balantana maganan wani aure. Kana zuwa gidanmu a birni out. Za a yi da kai ina gaya ma. Haka ne kin yi kokari. La tallahi kin yi kokari. Amma kuma da zaki hakuri yan mata. Ai ke area kuwa ce daidai kwado. Kuma ni yanzu ki bar ni ma kin bar banza alquran. Saboda haka kai ka ba ta labarin abin al'ajamin da muka gani nan. Ke din? Ke yanzu kina nufin a birni? Ba ta labarin wannan yarinya da muka gani. Ke yanzu kina nufin baki isa aure ba? Ban isa. To nan kwanaki ba a dade ba ke kan kin san labarin na gaya miki. Wata da ta rika ta ce ai mata aure a gidansa ba ai mata aure ba. Ta je ban daki za ta fi dari kawai ta yi haka kawai sai ga ayan suna zuba a tattare da ita. Haka ne tabbas a gaban ke amma kice baki isa aure ba? Ai nayi mamakin rikan nan ban taba tunanin a in an rika ta rika ana iya haihuwa. Ana iya haihuwa ba tare da miji ba. To Allah ya raya maka ya. Allah ya raya ya. Yanzu sai mun hada dandali. No. Kada fa kai wallahi tayi alquran ya kuwa daidai kwado. Billahi lazi tayi. Wannan kayya. Wannan da kake gani. In na auri wannan. Ina da sallah asuba ma hairin ringa yi. Yo he zaka fito karfe 11 na safe ne zaka. Ni har na gano ka billahi lazi. Ai in kawo nan he dai ka no kana tambatar bar wannan nan ta. To yanzu ina zami. Me haka? Mu tafi gidan Malam Ali na Zara. Wala har tunanin ta kama ni. To mu tafi gidan shawara. Kuma ina sake yanzu kaga ina bi ta wajen wancan kanyar. Yan iskan yan tatacen ne yanzu sai ta zo. To mu je wajen wallahi lazi mu je. Bari in kira makoci na yanzu shi ma yayi irin mafarkin da ne ko kuma bai yi ba. Yawwa tashi ba. Hello. Yawwa kana ji na? Ina jin ka. Malam dan kuda. Malam Kanu Nigeria Limited. Ya gidan ne? Lafiya lau wallahi. Wato malam dan kuda jiya fa na zindin wani mafarki fa na mai albarka. Kai? To ai ni ma jiya na yi mafarkin. To ai kai mafarki kai ana dukan ka ni kuma mafarki ne barista shi ya tsaya mana takarar nan ba a jihar Matakara ba. La ilaha illallah. Ya kai ni ma mafarkin namu ɗaya mata ta ma mafarkin da take nan ne garin mu mafarkin da ne unguwar mu da limamin unguwar mu mafarkin da yake nan. Ai shi ne da na tashi yalo. Ina jin ka. Da na tashi daga baccin he naga duk gari ana alhamdulillah to kowa yayi mafarkin nan. Ai barista shi a Taraba gaba ɗaya ba ma lokacin da yake wakilta ba. Duk inda ya girma mutane sa suke. Ka ga infamen na matan aure gida domin a taimake su da sana'a. Ya ba matasa jari, ya ɗau nauyin matasa waɗanda su suke son karatun gaba da sakandare ya biya kai. Shi ba shi na? Wato mara dan kuda barista shi ba. Ya fairo gani ba. Wai. Wato duniya ma fa irin su take nema domin za su kyautata duniya su kuma su kyautata lahira. Kuma ga yaro dan kankane. Haka yake. Amma mafarkin da ne ba ban yi mafarkin jam'iyya ba. Ai bai fitar da jam'iyya ba. Haba. Allah, ai ba ruwansa. Shi ba bai yi magana takara ba mu talaka mu muka mafarki muka ce za mu zaba mai jam'iyya. Shi isa a cikin mafarkin kawai sai ne mafarkin manyan mutane suna cewa yaro ka fito ka taimake mu ka fidda mu halin da muke ciki. Kawai sai na ji lokacin kana da ba ka ganin irin taron da yake yana raba mata jari, yana raba mata kekunan ɗinki, yana raba mata duk wani abu da za su yi jari su tafi kan iyalansu. Barista shi ta ba na rantse da Allah ba zan koyi maka ba daga kanan magod. Ka san magod ne ko? Na san magod kuma na san guroje. Guroje to da ka ji in gaya maka. Ni ka san ɗannan guroje ne. Kuma tsaya ka ji in gaya ma kokarin da ike ni wan taba ganin matashi yaro wanda ba shi da hekaru da irin taimakon da yake ba. To yanzu dan majalisar mu na kai da irin aikin sa yake yi ai mu da an taimake mu. Ba zai ba. Ka ji ko? Kuma kai yanzu kamar yanzu mu mazaban mu. Nan kakarawar. Yanzu wata gudunmawa ce bai jiran shi fa jirgin fito ne ko ina an san yanzu baka san matasa yanzu sun koma makaranta ba ya raba musu jari ya ba su abin da kai kuma hello ina jin ka barin dan guda ina jin ni fa ina jin fa har Abuja ina ji na samu ban Allah nan ba ka da ni da kai ba ka da hankali kafar ka kafa ta za mu je Abuja mu faɗi mu ce mu ma mun bi 2023 majalisar jiha kai ne cancanta kai ne ban Allah hello karfa yace mun je da karanta akwa ko baya kyamata kuwa kai ina ke kyamata mutane ai shi ba nuna ma haka ba bai gani a gidansa ba baya kyamata baya kyamata mutane ai dan halan ne irin albarka jami'a ko ya talaka sun sarki da gwamnati mutane suke so suke kauna shi zai fito to nagode kwarai da gaske na ji dadin wannan kalma Allah ya tabbata ko a wace jami'a fito alquran sai ya ci saboda aikin sa ai kwarin giya maka sai lamari astaghfirullah
ko a jami'a mai miciji fito wannan ai halin sa zamu ba halin micijin ba ko ba me kuna ma kai alquran ya ci ai mutumin kirki ne nagode yawa nagode ku jinka wata matsala ce take tafa da ni da kuma abin farin ciki magana ce akan bai girma barista shi wai barista shi nan ya za a yi mu tankwaro shi ne mu jawo hankalinsa ya tsaya mana takarar memba a jihar Kano na fara aiki na fara ga unguwa a barista shi alquran har na fara zuwa masallacin ta ana idan Allah zai ce alhamdulillah mutanen wannan yanki barista shi shine dan takarar mu na memba tun ba sa gane waye barista shi sai ga suna ga mu cewa shine zabu saboda barista hitin nan fa kaga ba wai shi ya nuna zai tsaya ba mu muka nuna talaka muka nuna yanzu ba ka ji me nake faɗa ba ne ba ka ji abin da nace ana fara gaya wa mutane cewa shine zaɓin mu 2023 ka san fa barista hitin kai barista shine yayi abin da ya wuce duk sanin wani mai sani to za ka jin gaya maka na gaya maka duk wani kwamitin unguwa na gama da su alquran sun yadda kuma shi za su zaɓa alquran majalisar talaka da yake nema ne ne kyautata masa wanda zai yabe shi ya yaba shi ya jawo shi a jikin kawai to barista shi ke mana ai barista shi ke mu talaka na jihar Taraba ba abin da zamu ce da ubangiji sai dai Allah mun gode maka alhamdulillah yanzu kun fito kenan da kuma na saya na tsaka wa baka san yanzu su ma empowerment duk watan duniya suna da aiki suna abin nan ba wannan koyewa take wannan ma koyewa take wayannan dan ya taimake su ya nema musu empowerment da abin da dan aiki yanzu wayannan wai ba da sashi mana ba da sashi tunan kai mata ta ma yanzu ina gaya maka yanzu an ba ta jari ɗingin taliya kuma tana kiwo an ba ta dabbobi na kiwo bayan Allah alquran ya dalibai ba fa da ya neman musu ofa a harka ta karatu ina jin sun kai mutum 200 da abu ko a bangaren ku sun kai nawa 600 sun fi 600 ma wayanda kawai muka sani to yawa to abin da nake so Allah muku albarka Allah shi albarka Allah barista shi ta albarka ku je ku ci gaba da aikin da kuke kuma ku ringe mu adda kuma duk inda kuka zauna kusa da kawo ku ce ta rike katin zaben sai za mu zaba majalisar jiha ya ku da ba da wato ina da magana kace ka san fa barista shi nan ai akwai lokacin da muka haɗu ce na same ka za mu lallaba za mu je Abuja mu karɓi buhun shinkafa ba ka da hankali in ka je gurin da ka ci uban buhun shinkafa da kai da bana ba har ka za ka dawo mota cofa a banda mota cofa ni fa na ga mar matsalan mu talaka ne yin wace take da shinkafa ce matsala ta ni ma haka wallahi ni ma ina da buƙatar shinkafa ba ko masara ba ne idan karɓa amma ko ta ture ban shinkafa ka san ba ta ruwa ne ba ta yi duk wani da dare kai mu ƙara fadi kai ni zan ga daɗi ranar nan Allah kai ne kirki kai wace zan sha kundum Allah ya taimake ka Allah ya ƙara maka lafiya radiyallahu anhu kuma yaro ne in ka ganshi matashi ne jini a jika kuma mai fara ka girme kuɗi ya fika ai da gama da Allah ya sa girman sanan ce babana ne a kai alƙur'ani ai kuma hibi dangin sai an farare ne kai da kaje baki wuce Baby kwana biyu na zo na kira wayarki amma ga baki ɗaya wayanki ma ya tafiya ko kin fara gajiya ne da soyayya ta me ka san ko da yaushe wayata tana sama kuma ni ba sana'a nake ba balle in sa kati ya kamata kuma ka wanne dalili ki duba zan baro sana'a in taso zo sana'a amma ka san ina son wai wannan saurayi na ne shiga gida a mazaunin ka malam kai kuma nawa malam kai ka zuwa kofar gidan nan wannan kanwata ce karatu take ba komai na gode ba sai kai godiya ba ka zo da wani kanka baby ai yau ca ne ta kanas ta Kano zan kawo abokina domin ya zo ya ganki ku gana ku gaisa da lafiya gajiya ya aiki lafiya kalau ya aiki yana bani labarin ki ai yau na ce ta kanas ta Kano yana zo na kalle ki dan Allah wallahi haka ma yayi baby ya sai yadda nake jin soyayyar ki a zuciya gaskiya yau kai kyau haba ke wannan fa samari na ne dalla wuce gida wannan fa anan ku ne masu zuwa gurin kananan yara ka zo kana wani tsira mai ido da wani gilas ka bar gurin nan ko in sassara ka wallahi what to wallahi na fi ka iskanci Allah amma ba komai saboda area ka na shigo amma ba ma da kai area to ai zan je area ta kwai sai na cika wasa sai na sassara ka sai na da zuga ba komai za mu haɗu da kai wuce da Allah za ka yi bayani ma da area mana kai kai sai na sassara ka wallahi kai saka ga mana magana Yaro zama ku ne farko
Assalamu alaikum, suna na Musbawa Jibrin Sarauta a dangane wa Toro Kyankyaso Batamiya. Ina yi wa al'ummar musulmai na duniya baki daya barka da sallah, musamman masoyana da suke Saudi Arabia kamar irin su Hajjatima, Fatima, irin su Halisa, Hajiya, Sara, irin su Fatima, irin su Salma, irin su Rikayya mai addu'a, irin su Hajjatima. Assalamu alaikum, suna na Abba Zola na hannun daman baban Dukwana ta sayin. Ina taya al'ummar duniya baki daya barka da bikin sallah. Assalamu alaikum, suna na Baban Tela wanda kuka fi sani da Kano Magajin Ibro. Ina taya al'ummar musulman duniya baki daya murna shigowar wannan wata na mai albarka na sallah. Allah ya zauna da kasar mu Najeriya lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Nagode kwarai da gaske. Ina taya musulman duniya barka da shigowar sallah. Malam Adan gani. Malam Kano. Wai yan zakaran da ake raba a gidan Malam Tukuru. Tukuru mai unguwa? Eh. Duk abin da fa suke Ta zo ma? Ba ta zo mun ba. Kai fa? Ba dan da ban. Su wane ne suke daban nan? An ce mun dan Ilisawa da Malam Yaba. Kai har waɗannan su suke rabo ka ci kan ma ka sa abin a ranka ya dame ka. Wannan in dai su za a dora akan abu zai taba samu ba. San kai ake yi Allah kwa. Wayannan karata wasu mutane ne wanda za su tuna da wani kawai su ba iya ta su ba suke. Kuma ni abin da nake tsoro ma shine. Kaga mai girma Malam Tukuru. Kar fa su je su mai asarar raunin sa. A zo a banza kwace raunin nan a iska. To billahi lazi in dai zai biye su ku a cikin bihe ta faru. Shi fa ba shi da wasu abokan yawara he su. Alquran. To mu garin nan ba mu ya kamata ma a rike ba. Kakkamanta fa Malam ya ba an ba yanzu ba limanci yake ba. To da yake limanci sai wani matarsa ta haihu sai ya kawo masa dabino da kuɗi ya ce dan Allah ka a raɗa sunan ɗa a sa masa alasa da asuba kawai Malam ya ba da ya tashi kawai sai da dabinan nan har yanzu dan yana nan ba a sa masa suna ba sai galantoyi yake galantoyi yake ba suna amma za ga wawan yaro haba to kuma wannan mutanen akwai abin da kuma kai da kake wannan maganar su fa a garin nan fa ka tuna duk wani dan takara ma ya hada kafa da su faduwa yake alquran faduwa yake kuma ko da ya ci ma ba zai tallafa mutane ba ci me waye zaɓe mutanen da ba su da farin jini a gari an ba su da farin jini ai mu muke da farin jini mu ya kamata mai unguwa ya kama kai ka manta ne auren su ma haka yake tangal auren su fa yake ko ka manta to ga nan dai sono mata ta tara fitowa he mu muke zuwa mutanuta mu ce hakuri ki koma kar ki rufa mana asiri unguwar mu ce to ai ita malama ce ai wai nan karatu take haba Allah shi kuma dan inisa ka san ba aure ne da shi ba dan ba shi fa kafa ka manta ba kai kake cewa dan inisa ko an taɓa shi kuɗi ya sayo likafani ba ko menene ba sai yayi ba an bai kuɗi ko mutuwa aka yi ne a haka muka binne gawar shi fa dan ilisawa fa aikensa aka yi an yi rasuwa aka ce je ya siyo likafani za a binne gawa an dan ilisawa yana dawa aka ce ina kuɗin likafanin ya ce wai an sace kuɗin gawar binne ta aka yi ba a samu ta likafani ba ƙarya yake cace to ni kuma duk a cikin su wanda yake burge ni Nura Fada shi babu ruwansa shi ko abu aka kawo irin tallafi a gidan mai unguwa da abu kaga irin fa tallafin kuɗin nan na shugaban ƙasa da ake kawo irin na katinan da ake kawai Malam ya ba sai ya je ya kai tilan kwaɗi ya kai gidan sarki duk ya raba ƴan uwansu shi kuma dan Inisawa duk ya bi dangin sa ya rarraba Nura Fada kace fa shi Nura Fada shi ne na Allah da yama ai in ka ji ana Nura ai duk duniya an san me Nura ware kwa kai fa Nura kalma ce ma ta farin ciki ware kwa kuma kace fada ka gama ana shi ya rike nauyin fadar ware kwa yake taimaka al'umma ko billahi lazi ba dan da Nura Fada a masarautar nan ba da tuni masarautar an dade da rufe yabunta a da beraye ne suke ta zirga a fadan da tuni ba mutane ake wakilta bera ake wakilta dan haka billahi lazi mai unguwa ka ji da kyau mu masoyanka ne na hakika wannan wanda suka biyo jikin kake ganin su masoyanka ne kuma kake ganin su sun waye ko kuma su ne yan boko ko abin nan kawai je la kurciya ka gama ka sake su duk ba wannan bane Allah wallahi kawai dai kalma biyu ce mai unguwa kai hankali da osinka ta yan bal to mai unguwa kai hankali da rawaninka to ka dinga kuma ɗaukar shawara to kuma yanda kace babba ka san darajar manya to ka shiga cikin manyan su baka shawara kar ka rike jelar tsatso kai ya rike yaran nan ya ce ruwa ta ha to mu da yake ganin ba gwanda ya rike mu ba a'a ne haka ina zama munafiki mu yanzu a garin nan dan Allah muna daraja muna akwai wanda zai ce ba ma bashi girman sa akwai wanda zai ce ba ma bashi girman sa yaro da babba akwai wane ne duk wanda ba zai ga mutuncin mai unguwa ba za mu ga mutuncin sa ba to amma shi mai unguwa ya kamata ya gane mu nasa ne jawo mu jiki in aka kawo tallafin nan tunda mu muke da baki mu muke da dama a raba kowa ya samu amma dan kowa ya samu
ya kira mu ya ce ya za a yi da abu nan sadaka ce to amma Aure ne ake zaɓe. sai ya kai gidansa sai ya kira wasu ya ce malam ya ba ya zo ya ce dan inisa ya zo Naziru dan inisa sai ta dibi Allah da gudu to billahi lazi in mai unguwa ba zai dauki mataki ba muna da damar da zamu je gidan rediyo mu je mu kai kukan Gyara zama ku ne farko ko ina ku ne a gaba. Allah barkatun sabis ingancin aiki kenan. wallahi ni ban taba ganin masifa da takaici da zaman duniya kuntacce irin wannan zaman ba wallahi a ce kana da gida kayi gini kayi komai amma kuma kuɗin da zaka rufe wajen babu kullun ruwa ya zo zai ma gini wannan ce irin zaman masifa ce wannan zaman wannan ƙasa ana zaman takaici zaman kuntata masu kuɗi ba za su taimake ka ba mai mulki ba zai taimake ka ba kai zaka zaɓe amma shi zai kuntata ma ka zaɓo makashinka da kanka dan talaka ne zai fito dan matsiyata tukub zai fito takara da zarar ya ci mulki ya samu abin da yake so duk kun zama yaransa ubansa ma ya zama yaransa wannan zaman wulakanci zaman kasar nan aikin banza aikin mubi Allah ya kama na mafita wallahi salamu alaikum wallahi tallahi abokina barka dai me yake faruwa ne na ji ka yi faman zuba kake tun da ka kan hanya ake jiyo ka dole in yi faɗa abadan Allah komai ya zafi fa maganin sa Allah me yake faruwa ne haka ne haka ne komai ya zafi maganin sa Allah kwarai kuwa ai kar ka manta da faɗan da nake kai baka san akan me nake faɗa ba to akan me kake faɗa me dalili ne akan masu mulki babu adalci a zuciya yau an kuntata mana gobe an kuntata mana ba dama ka fito kai magana wani a ce aka maka gaskiya ne wannan wulakanci ne kuma a duk duniya barin gyama kowa a talakan sa ya zo daga ƙarshe ya samu kuɗi to yanzu fara yau fata koma kowa ya sallarsa da karatunsa to kaga da kai wannan magana kuma ka tuna min da wani abu yanzu kai ne kake da shekara 50 sai ka samu miliyan 100 yanzu ka gaya min wannan kuɗin zai sa ka ƙara maimaita shekarun ka lallai ba zai samu maimaita shekarun ba to kuɗi ka tabbatar kuɗi baya sayan rai kuma baya sayan kwanaki baya sayan rayuwa to me yasa ba za a kyautata kowa ya ji daɗi ba to kaga gaskiyar lamari akwai matsala a ciki gaskiya ne saboda mu fa ba zan boye ma ba mu fa talaka kawai dai mun yi shiru ne dan an fi karfin mu amma ba za mu yafe ba na ga katangar ya kamata a ce ta dan ƙara abin nan ko filasta ne ke mata saboda yanayin damuna kar ta faɗi ni abin ya ishan ne wallahi a yanzu na zo na yaɓa ƙasa a jiki ana yin ruwa zai wanke wajen ai shine a mata filasta ne kuma ko rufi ma ban yi ba kaga wani wannan ma duk ba rufa ba haka nake shiga kwanta a dai gode wa Allah alhamdulillah gode wa Allah saboda mutane nawa ne Allah ya ba su ikon yin hakan ba mutane nawa ne suke gidan haya mutane nawa ne suke da kuɗin amma Allah ya ba su ikon mallakar gidan ba haba abokina a gode wa Allah wallahi wani ma ba shi da kamar wannan kai ka gode wa Allah kukan gata kake wallahi kukan gata kake na gode mana alhamdulillah na gode Allah na gode Allah kai yanzu me kake so ka samu bayan wannan dan Allah dan Allah a'a dan nan kuma kai wannan magana kuma ai ka zo ka zama baran da kira ka da mahaukaci ba amma ka ko ka kamo shi alƙur'anin ubangiji ai wani sirrin ta ana ta wani abu ana wai sirrin su media ai wani sirrin ne Allah wallahi kai ni fa yanzu na samu miliyan 10 na kawai kasuwanci zan bude na gama neman kuɗi ka samu miliyan 10 ta ishan ba dogon buri ta ishan alhamdulillah ka daina neman kuɗi to kasuwancin da zan yi ni ya ishe ni to yanzu nawa miliyan 10 take nawa miliyan 10 ni nan ta yi min a kasuwanci in ka ci to yanzu in kai kasuwanci ka je ka bude shago da miliyan 10 shago ya kama da wuta ba to ai ba shago zan bude na tubuske suwa ba hukaci ne ni rodi zan rinka sayarwa rodi ko ya kone kuɗi zai kara shi ne wanda ko da ya kone baka yi asara ba to ma hukaci ne ni zan je kama sayar da omo biskit taliya waye da kai da kwanya ta alquran a kauyen mamu ya yan waye ne ka sani ko da fa ka samu miliyan 10 in dai Allah bai saka mata albarka ba babu inda zaka je kuɗi kaman yayi suke aka za ga bulo masu guda ta kuma albarka tunda Allah ya ka musulmi ai ka gama albarka ga ka kai yanda kake da jangwale yau kana tare da wancan yau kana tare da wancan kana tare da yan wancan masu social da wancan duk za ka je kai ta abin ɗinka kana neman ni kana nufin da ka a cikukun ka zaka ce ni ma dan sirrin ne a kai ma na gano ka a sirrin ai to ai zuwa na biyu don ka biyu kuma nace na fita an dai fitar da kai kai ba ai baka da mummurar wata gari kuma ka san sirrin ai abun nan ka tara na sa'u ne a ba haka bane ai lokacin da na fara shiga sirrin kafin na gane sirrin ai sai na gano sai kai mamin a office ka iya rawar mamin a office sannan sai ka zama wani wato sai ka iya rawar cakwale mutum yanzu dai ka san me da ai ka zan da zo ko da an leko ba ganda ba dai na dan kewaya nan baya ka san ni fa Allah ya zuba min wani abu guda ɗaya kashin gona to ai kashin gona ai ya fi daɗi bayan an ce ka san Bahaushe ce kashin gona ma gadan sa ake yi gwarai kuwa mu je ka raka ka san bana kashi a gidan
kaga kawai ka fito mana da shi. Me muku? Kawai kowa ya koma yankinsa. Kai da kake magana wani ƙasa a raba ta da ana raba ƙasar nan ai kai da ba ka samu komai ba. Da ma baka zo ka tada wani abu burbushi daga cikin ƙasar ba. Kaga malam mu ko a fito mana da shi mun je ƙasar su ba sa kyauta mana muna aiki. Kai kaga a raba ƙasar ma gaba ɗaya kowa ya ɗauki kasansa. Salamu alaikum. Malam. Malam Kanu. Amu alaikum salam. Salamu alaikum. Najeriya a magana ake ta haɗin kan ƙasa. Ya za a zauna lafiya? Wancan ya daina kashe wannan, wannan ya daina kashe wannan. Mu daina ɗaukar hakkin shugabanninmu muna ɗora musu nauyin da ba shi bane. Abani da na gana gudu na lalaci zuciyarmu. Sabida Allah mu da girin mu kwana zaman lafiya. Sabida zaman lafiya na kaduwa nan fa. Har yanzu in bar da shi ba shi. Kuma ya za ce ka a den ka ji girin ma ni zin baka dacin kwana. Assalamu alaikum. Da su fulani. Daga mutane gaba ɗaya da makamai haka. Wallahi wai rigima ake ta yi. Wai akan wannan wai ba yaran su bane wancan ba yaran su bane. Kuma maganar nan da ake fada fa rigimar ake. Najeriya da ba mu sami yancin kai ba. In ban da abun kuma a kundin tsari na ƙasar nan kun taɓa ganin inda aka ce kar wata kabila ya je wani guri ko kuma shikenan da muka an ce kar dan Sokoto ya tafi Abuja ko kuma an ce kar dan Kano ya tafi Lagos dole mu haɗe kanmu. Kuma shi wannan da kake ganin sa ma ba fulatani ne. Uwar ka ɗaya uban ka ɗaya Najeriya radu. Himɓe en nder Najeriya e fulɓe en e sukaɓe Najeriya fuu ga Allah ga annabijo. Wala mawɓe wala famerɓe wala debbo wala gorko. Ai gwara ka gaya mana da Hausa mu ma mu ji me kace ko ba haka bane. Wannan gaskiya ba muna yin jayi ba. Ina yin kira ga mutane mu na Najeriya da Fulani da Hausa gaba ɗaya mu uwa ɗaya uba ɗaya ne. Gaskiya ne. Zaman lafiya shine arziki mu a Najeriya. Kwarai da gaskiya. Idan babu zaman lafiya aradu babu arziki babu shi gaba a Najeriya. Babu wani kabila a Najeriya ko a wata ƙasa da ta samu shi gaba ba tare da an haɗa kai an jauna lafiya ba. Gaskiya ne wannan. Saboda haka don Allah mu haɗa kai duka mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya mu jauna lafiya a ƙasar nan. Alhamdulillah. Da gaskiya. Kai hakuri babu wani abin da za su yi maka babu abin da za su yi maka ba za su kai ka ba. Yanzu ta fasa kase mu. Ba za su kai ka ba kai babu wanda za mu bari ya ci mutuncinka ko ya ci zarafinka babu. Koko ba, amma da ana so a dauki manufofin zuciyarmu. Ba menene haka? Hausawa ba haka, Najeriya ba sai a kase danwa musulmi danwa, Kirista musulmi duka mutum da yana dan Najeriya ne. Hausawa kuna zuwa Lagos ku zo Ibadan ku zo Sagamu muna ba ku wurin kwana. Haka mu ma mun zo Kano kuna mana alheri. Amma yanzu a sai gaba daya komai ya wargaje kuna so ku kase mu fi sabilillahi. Abadalla kar ku manta Hausawa ya ce kuna fada an sai Najeriya sun siya mastorin mu daya. Amma yanzu sun siya ya wargaje wannan ya fi nan wannan ana hayaniya. Najeriya zo na lafiya mana to Allah. Duk wannan an gushe duk wannan. Sun biya madaurin mu daya.